Kakaramaza da yawa abudu kabisa hariki da kakulle waye ya jama ka bai tafi ba barka da wara haka sannunka sanu mabibici nurur guda an ara sama gaban ka Allah yayi komai baharun nada sayyidul umma gaba da yaso zauhuta ahwa habibi mahamudu wallahi Allah ina san sa ya mustafa ka zamo shaida na gala komai na tare na tare dukana feda abinda naso ako aina kana guri nyibe ganka tayano fata sunan sa ailil wara dan mutan kirki alhamdu hali ta ahalan almustafa sayyidul kalki zuma kanat zu izin afarin nada malikal mulki kowa ka hango gangande na gaske shine ma'aikinka zauna lafiya annabi dole da kai ake lamari taka lafiya